Kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. A yau abun kunya ya ishe mu dukkanmu, a zo janabin shugaba a yaƙe mu. Muna jira gwamnati za ta ba mu hakkinmu, mu daina kai kara gun shugabanninmu, mu sare kan shege in ya so a sare mu. Uwa uba fansa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. A kwanaki wani ya zo kawai yana hauka, an kai shi kurzun wai an rufe kasan doka, a kashe mugu domin kaɗe girin jaka, amma abin ya tudura saboda ga doka. Tura wani dan jaki ya fito yana hauka. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Abinda sun kai wai yau akan idanunmu, me kuke tsammani ran da an gace ba mu? Wallahi sai sun ce ba wa annabin namu, silara kan wani yaro ya zo ya taka mu, ya zage annabi domin su soki takalmi. Fansa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Mai irin rayi na duk ku zo mu kare shi, inda aka ce wai yau an kare zage shi, ku sai da rambu domin mu kare kimar shi, ku sare